garin Jos, amma yanzu ina karatu a nan garin Kaduna. Sannan ina harkar fim, ina acting, ina producing, ina kuma waka. To malama Hafsa, wannan sashi na Radio Bingo zai so ya ji yadda kika tsinci kanki a wannan harka na wato fim da waka. To maganar gaskiya ta inda na tsinci kaina a harkar fim shine akwai irin fina-finai, ni ma abociyar kallon fina-finan Hausa ne. So to akwai fim ɗin da na kalla sai ya burge ni, ya bani sha'awa na so a ce ni ma ina cikin irin wannan. To wannan shine dalilin da na sa ma raina ina son fim, kuma Allah ya taimake ni har na fara kuma na yi nake cikin wannan. Shekaru nawa da fara wannan harka? To gaskiya da ke fara fim ɗin gangan 2015. Kin yi fina-finai guda nawa daga lokacin da ka fara da yanzu? Wai kana nufin wanda na yi producing ko kuma wanda na Fina-finai da fito kika a fito a ciki? ciki. Gaskiya ban san